Mixed by Bash Faculty. Wamfule ne ni ne. Akwai masoya ta ko'ina su kadai ke share kukana. Oh my Jesus. Shi arziki ya yi nufin Allah ne, kai dai kawai sai ka tashi ka nema. Sai an bi dare akan yin suna, wannan take ba irin na rago ba. Inkaji wane ba banzaba, ai wasu kan basusan da hakan ba. Mudu abu ya zama rabanka, ai dan adam bai isa ya hana ba. Rabona Allah kai ne kadai zaka bani rabona. Yawancin matsaloli na kuɗi ne ai maganin su. Ka gare ni ne gare ni ka ce wai na cika san su. Suna ta faɗin zafin nema wai baya kawo samu. In baka da shi ko za su kira ka mai halin kusu. Yar karamar kanwa ka sai ka faɗa abu tai musu. Even the baby like ta ya za a yi ma wai ta soka. Sai ka je tana